na zo gare ka, na zo gare ka. Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙaddamin gane. An cire tsoron Allah can kasan akwai wani kunne. Ba gani ba ga kai ba ga mai tsoron Allah da. Ko da ka yi fushi da ni ba zan taɓa fushi da kai ba. Wallahi tallahi idanuwa na ba zai taɓa daina zubar da hawaye ba har sai ka karɓi soyayyata. Malam ka ji abubuwan da suke faruwa a cikin gidana kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan musiba, irin wannan bala'i, a halin da muke ciki a yanzu ya zama ruwan dare ga duniya. Ba ga gidan talaka ba, ba ga gidan attajiri ba, ba ga gidan malami ba. Mafiya yawan gidaje duk inda mutum yake da taka tsantsan sai an yi rashin nasara, an samu wani ya keto ya zo ya masa lalata a cikin gidan. So amma abin da muke hangowa idan 'yan mata ko ko 'ya'yayenmu suna da matsala wajen su kai kansu wurin wani ilalatarsu ko kuma wani izo isa su a gaba tiryan sai ya haifar musu da wata yaudarar da za ta jinyo su ba shi kansu. To idan suna da wannan matsala ko suna da wannan laifin to muna da namu irin rayuwar da aka taso da ita a shekarun da muke samari da ma kuma sama da ba irin rayuwar da ake yi yanzu ba ce. Abin da aka sani a rayuwar farko duk inda mutum yake zai auri yarinya gani ko yake mutum da ka san da iganta sai kuma lokacin da ya zo iganta don ya aure ta sai lokacin za a daura mata aure shi ne ita. Bayan wannan babu wani idan za ta fito zancen da shi na biyu ganin ta na biyu ne sai an haɗo ta da kakarta ko da yar'uwarta ko da ƙanwanta ko da ƙaninta ko da wanta, kuma inda za a zauna inda mutane suke wucewa ne ga ta nan ga kakarta can ko ga wanta nan ko ga wani maharramanta a zaune a nan su kuma suna yi duk abin da za a faɗa suna ji kuma ga fitilar kwai a tsakaninsu. Irin wannan hanyoyin su ne hanyoyin da za a bi a rage wa mata irin wannan bala'in da musibar da yake afka musu ko kuma yake afka mana gaba ki daya. Wajibi ne duk inda uba ita ko duk inda uwa take sai ta zuba idanu akan yadda fiye da inda za ta zuba ido a kanta, kuma inda hali lalle duk inda ya mace take kowace iri ce bazawara ce ita budurwa ce ita wace ce ita lalle a yi ƙoƙarin hana ta android a hannunta. In ya zama na halatta sai ta yi waya saboda mu'amalar zamani sadarwa sai a neman mata zaka ta masallaci. Amma idan har za a lamunce a barwa yarinya android a hannunta ta buɗe to wallahi subhanallahi duk inda uba ya kai da iya tarbiyya ko uwa ta kai da iya tarbiyya sai ya yi ginin ya kai sama ko tsoron ruwa nawa ya kai dare ɗaya za a turo mata abin da zai rusa mata wannan tarbiyya ko kuma ta magana da wanda zai rusa masa tarbiyya ko me aka shirya mata. Daga ƙarshe ina ci mutu wani shawara da na baki lalle ki dawo kanta. Yanzu ga shi halin da ake ciki kuma ya tabbata
ki zuba idanunki 99 cikin 100 yadda za ki kula da ita haka za ki kula da kanki. Idan aka yi haka idan Allah ubangiji yadda to ba za a sake ganin barna irin wacce ta bar a baya ba. Duka dai babu iyawa sai ta Allah. Ubangiji Allah ya tsare Allah ya ce. Allah ya tsare. Da sau. To kuma sanin yadda za a yi ki turo min ita. Ba za a rasa wani abun da zai fito daga baki na kanta. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah zan turo ta. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya maka riko da hannayenka. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Na kirawo ki ne wajen tozalta ki bisa kan abin da ya faru ta hanyar kuskure ko in ce ganganci ba shi ne manufar kiran da zai miki shi ne in yi miki wasu nasihohi kuma in yi miki wasu gargaɗi da ni da ke gabaki daya kamar inda mahaifiyarki ta faɗa kin ambata cewa wani abu mummuna ya faru tsakaninki da ke da wanda ba a ɗaura muku aure ba. To yanzu ta saboda Allah wace falala ce wace baiwa ce wani arziki ne wani samu ne wace ni'ima ce a cikin aikata irin wannan al'amarin da yawan ku 'yan mata kukan samu zamiya a rayuwarku ku je ku dinga kai kanku wajen mazajen da babu a ɗaura muku aure da su kuma ku miƙa mutuncinku da martabarku a tare da su kuma ƙarshe abinda kuke nema ɗin ba za ku samu ba in don samun duniya ne ko don samun wata garaɓasa ta rayuwa ne ko don samun biyan bukata ne na jin daɗin rayuwa babu shi a mummunan hanya babu shi kwata-kwata. Allah Ubangiji ba zai dubu bawa ya yi masa arziki ko ya masa ni'ima ko ya kwanta masa da hankalinsa ko ya ji da rayuwarsa ta hanyar aikata lalata ba babu ba a banza na faɗin nan ba dukkanin wacce za ta saurare ni a irin wannan tsarin. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa alzina wal gina la yajtami'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa az-zina war rizqu la yajtami'an. Arziki da zina ba sa haɗuwa waje ɗaya kama la yajtami'u an-naru wal ma'u fi inahin wahid. Kamar yadda ruwa da wuta ba za su shiga cikin kwano ɗaya su zauna ba. Duk mutumin da ya ga cewa yana aikata irin wannan aikin na lalata ko tana aikata irin wannan aikin na lalata tana samun abin da take bukata a zuciyarta, tana jin daɗin rayuwarta, tana samun abin da take so, tana samun kwanciyar hankali, tana samun nishadi a rayuwarta, tana jin daɗi a cikin zuciyarta, to wallahi tallahi istidraji Allah ubangiji yake mata. Rabon duk da Allah ya tanadar mata a lahirar shi ake mata a duniya. Babu yadda za a yi zama irin wannan mummunan aikin da lalata ya haɗa da jin daɗi da rayuwa babu shi. Saboda haka yanzu mafiya yawan ku abin da yake yaudarar ku yan mata, mafiya yawan ku samari da suke yaudarar ko kuma zuciyoyin ku su yaudare ku ta kowace a cikin gari take yi sai ta yi gasa da yar uwarta daga cewa ta rike iPhone, Samsung Galaxy ko ta kanta da mota.